عفوك إني للنور مدت يداي نزعت أسرار قلبي وجئت ألقي أسايا رباه عفوك إني للنور مدت يداي نزعت أسرار قلبي وجئت ألقي أسايا وأشتكي طي صدري ana muku maraba kuma insha Allah kamar yanda shi din engineer Ayuba Khan yayi bayani za a fara da fatan cewa Allah tabaraka wa ta'ala zai mana jagora kuma ya ba su zama lafiya insha Allah akwai abun gwaji to me ce ji zuwa kuma ba sai ka kana iski gifari 11 gifari 11 laifuka da kuka yi wa Allah Allah mana afwa amin salatin annabi Allah isa da annabi da ladan amin a'udhu billahi samiul alim minash shaitanir rajim alhamdulillahi nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina man yahdihillahu fala mudilla la wa man yudlil fala hadiya la ashhadu an la ilaha illallah وهذا لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وارحم محمد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما صليت ورحمت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد أما بعد أنا ولي ماتا wali mata shi gonoro ayo yana shine nan ga ira aure da wali mata ga shi nan to sunan shi Abdulmumin Abdulmumin Bello Abdulmumin Bello na'am kene wali mata ko wace ce sunan diyarka to ujon wa sai gonoro tare ha mere binta Bello Fadimatu binta Bello sunan ta ce nan Fadimatu binta Bello binta Bello na'am shi kuma sunan shi sunan Abdulmumin Bello Abdulmumin Bello na'am sunan malam kenan diyan shi sunan ta Fadimatu kuma Bello na'am ko alhamdulillah ana miji ko wakilin da mijin ya turo gashi nan kai ne wakilin miji akramakallah ni ne sunan ka sunana Adam Ahmad malam Adamu Ahmad Ahmad wane ne kake wakil wane ne kake wakilta Abdulhafiz Isa eh Abdulhafiz Isa Abdulhafiz Isa to o wali mamudu indi kake to shige to ah mala Abdulmumin Bello na tuna mala Adam mala Adamu Ahmadu Ahmadu shine wai turo ka malam isa ko malam Abdulhafiz Isa Abdulhafiz Isa malam Abdulhafiz Isa shine ya turo malam Adamu Ahmad eh malam wane malam Adam Ahmad eh shi ne kado ce Adam Ahmadu kai Adam Ahmadu na'am shi ya turo ka kai sunan ka malam shine aka turo sunan Adam Ahmadu sunan ka malam Adam Ahmadu to waye turo ka Abdulhafiz Isa Abdulhafiz Isa Abdulhafiz Isa shine ya turo malam Adamu zuwa gare ka bisa kan neman auren abin walitakarka ita ce Fadimatu Bello Fadimatu Bello yana son idan ka yarda da neman
ka amince ma niman ka dauki fadi wata dallo ka baiwa mallan Adamu shi kuma mallan Adamu zai baiwa mallan Abdul Hafiz Isa da aure sunnan Muhammadur Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam abinda ya kawo shi zuwa gare ka kenan to imam ka hause ka ada ana ya ta ne ana bayan tin professor shehu ustaz ana ada ana yo Adamu Ahmad rahano da bawo o ya ne ana Abdul Hafiz Isa oh talk about so o ye uyon Fatima du bin tabello e o Abdul Mumun bello oka imam ka hozeka wa do ka wa siga to so na mo sallam do si yujan Abdul Hafiz Isa wa do ya ce ya yadda ka yadda mallan Adamu sakon da mallan Abdul Mumin Isa yayi maka auren mallan Abdul Mumin bello bisa kan neman auren abin wali ta kata sai ita ce Fatima tu bello ya ce a ga ya maka ya yadda da neman ya amince ma da neman ya kuma dauki Fatima tu bello ya baka ka baiwa Abdul Hafiz Isa da aure sunnan Muhammadur Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ka garban masa ta jama'a ka ba ore ho ada ana bono ruse ka osono baze ara doka sujono ne ga a doko ne ba do do no si yo aba do do ba mun oko na do na si yo kono ha ma le ni ka ka garban masa aka wa ba do ka wa si ya ka tuma na to mo za si yo a mani ke bi yo na a hore ni si re ru toyi ere o ma mu yo na oko na si yo kuma da ka bashi nan bashi aka aka ya ce zai bashi Allah ya tuma jama'a da mun ka taro nan duka mun shaida kama ka wa mi ne nun ni ya Allah an shaida a shi ne mai ya riga tambaya ya ce shi me ne man aure an yadda za bashi auren an ce ya karba zai bashi ya yadda zai bashi ku shaida alhamdulillah Allah inganta baiwa da karba ku shaida Allah ka inganta baiwa da karba Allah ya ba su zama lafiya Allah ya ba su zama lafiya mala Abdul Mumin bello mallan Adamu shine Abdul Hafiz Isa ya tore shi zuwa gare ka bisa kan neman auren abin wali ta kakka ita ce Fatima tu bello yana so ka dauki Fatima tu bello ka bashi shi kuma zai baiwa mallan Abdul Hafiz Isa aure sunnan Muhammadur Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam kai da neman ka bashi to dakata kafin ka bashi ka sami shi sadaki aka wa ba ya kere to a ya wa me duka su ya a umma a ba na kere to ya sami sadaki wara kayo ha wace ya sami shi nawa ake dubu 50 zai sadaki kudi sadaki ya biya duka ko da sargowa ha aka ba nan wuya siwan abawa aba nan na rutan Allah ji gatu mana masu gudu ne ba su biya bahari su NDS college university so da gaba da yana hannun shi da Kaduna to madallah kudi ne wannan to madallah katara bank ya bi shi amma in sane to madallah to madallah to madallah to Allah to shi ke Qur'ani ya da sadaki madallah to madallah babban mujin annabi to madallah Allah inganta baiwa da karba Allah inganta baiwa da karba ba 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 za ka no za ka za ka ba ni sadaki ba ni duku ba ni ina uban yarinya da kana gashi nan ga sadakin diyarka Qur'ani ya Qur'ani wanda zai karatu a makaranta a ba ko wanda rike Qur'ani wayar wala su kan kwana non idan ba ka lola kabar mana Qur'anin mu dan Allah to saboda kanka ne fa to Allah ya inganta baiwa Allah ya inganta baiwa da karba amin Allah ya ba su zama lafiya amin Allah ya ba su zama lafiya addu'a ko muriya na ba ko ka tinai za ko muriya on bar barka tinai jonon Allah ya azurta su da samun zuriya wanda wani zai gani ya so su ma su bashi anan ina rama ma da nan sai gonoro barka Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam bismillahir rahmanir rahim imam Mahmudu ba ale ko rantin ai o mara ni ko mori ya me albarko i gonon ama we ka so ho du ko kule na e me ya me i jona ho na o mori na ba ma ba albarko i ko ma wa nyi na na alhamdulillah e ye o le ka ni bo e alqaidu alqaidu fanki huma da balakum minan nisa'i na'am masina wa sulasa wa ruba'a fa in jibtum Allah ta'dilu fa wahidatan aw ma malakat aymanukum qala Allah tabaaraka wa ta'ala fil qur'anil karim alhamdulillahi alladhi khalaqa zawjayni dhakara wal unsa bi qudratihi wa halala nikaha bainahuma ala ma tara la ya alayhi min al-shada'i bi ni'matihi
washarada adam al-irrari bi hikmatihi wala nikaha illa bi waliyyi wa sadaqi wa shahidaini adali fa illam yushhida fala yabni biha hatta yushhida ya ayyuhallazina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti illaha wa rasulahu faqad faza fawzan azima amma ba'du jama'a malam abdul mumin shine ya tara mu anan bisa kan daura auren abin walitaka tasa ita ce Fadimatu Bello ita ce Fadimatu Bello ya dauki Fadimatu Bello ya baiwa mallan wani Isa Adamu mallan mallan Ahmadu Isa ya dauki Ahmadu ya baiwa Isa ya dauki na zuwa dai sunan ta Fadimatu Bello wane ne miji Abu Hafiz Isa Abu Hafiz Isa ya dauki Fadimatu Bello ya baiwa Abu Hafiz Isa da aure sunan Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya kuma yanka masa sadaqi naira 50,000 shi kuma ya biya na kadan tare da Qur'ani wanda za ta yi karatu a makaranta Allah ya buɗa mana baki daya Mallam Abdul Mumini ka baiwa mallan Abu Hafiz Isa Abu Hadu Isa ka bashi auren ba ka bashi Fadimatu Bello da aure bisa kan sadaqi wanda ka sanya naira 50,000 kuma an biya na kadan Mallam Adamu ka karɓa ruwa Abu Hadu Isa auren Fadimatu Bello bisa kan sadaqi wanda aka sanya naira 50,000 kuma an biya na kadan jama'a da mun ka taro nan duka mun shaida Allah ya inganta baiwa da karɓa Allah ya inganta baiwa da karɓa ne gambari isi imama ka ora mutu batino ijonon Oje ijona musubo rane okukwan aso me oje abadu ameto ara muduba a biso shara blar bokas on e baba o ama benyere nko aban ojo ni mumbaka ama e batire mure meka okay ono ku omori abo anaika o ame ohigoi o aka anyanwo halal do mi re ko isa haram etuke no so rekan e yo na so rekan etu omori e kana mani me an oso kwabo do ku omori ona omo le tinu ijona o ko muri ona bo okile ino ijonon a banya na nyoza bela bi orenya za barema da ko kuba teni wa huso ogon ana bo de na ko uta do ho adozi usen abdul mumuni belloka o sona alhaji ahmad adam ahmad zuri dao ka ba shujo na ona si do o ya abdul hafiz bello wa shujo ba ni matu pita do ko no sfion aya aya isa na kiri daka nubu hamsen ona bi atutuai atutuai yes atutu ya he o de bare o dubu amsho bonon aso si ere rotan ala je kan ona ya dozi a se na yo ata wa mi wonu tonne ne wa ko mo wa koran o so wa mi wonu ni wa rokan ne ha ni wa mi wonu ni Allah inganta baiwa da karma ya kuma ba su zama lafiya o ko mo ya na wa o su wa ya ke lafiya o ko mo na wa muri jona ne ire ya ne amma aso ze kitan oro ago Allah ya azurta su da zaman zuriya wanda wani zai gani ya so su ba su bashi o ko muri ona wa o me ozi e izane ga ga ona be re do kona abanyo ami shaytani mai bijirowa idi ka shiga tsakanin miji da mata ya hana musu jin dadin zama da juna Allah ya kore musu o ki shaytani ana ngona ka ne baro su o muri ona wa so so goro wa ami itana ba to za ne re ka sa ga ko ma ona no sa o muri ona wa so na lo wa o muri do ki zai wa Bismillahir Rahmanir Rahim Imam Madua wa Madua ana adua Alhamdulillahi allazi halala al-halal wa harama al-harama Amin Alhamdulillahi allazi halala an-nikaha wa harama az-zina Amin wa la nikaha illa bi waliyyin wa sadaqin wa shahidaini adalin Amin fa illa yushhida fala bina'a alayhi Amin Allahumma aslihi bainahuma kama aslaghta baina Adam wa Hawwa Amin Allahumma aslihi bainahuma kama aslaghta baina Ali wa Fatimah bint Rasulillah sallallahu alayhi wa sallam Allahumma aslihi bainahuma kama aslaghta baina Yusuf wa Zulayha Amin Allahumma aslihi bainahuma kama aslaghta baina Ibrahim wa Sarah Amin Allahumma aslihi bainahuma kama aslaghta baina Muhammadur Rasulillah sallallahu alayhi wa sallam wa Hadijatu Amin Ya ayyuhal ladhina amanu taqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimuna Birrafa'i wal banina Allahumma ij'al barakata ala hadha an-nikahi fi awwalihi khairan wa wasadihi khairan wa akhirihi khairan Allahumma la taj'al fitnata ala hadha an-nikahi fi awwalihi wa wasadihi wa akhirihi bisirri
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير تولج الليل في النهار وتولج النهار في الليل وتخرج الحي من الميت وتخرج الميت من الحي وترزق من تشاء بغير حساب سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين أما صلاة النبي نعم الله يجزاكم da kun dan Allah ana san nabe jama'a mini abunce Najira mu mana da Allah adan haura cikin quarters akwai walima yanzu mu je mu shawarwa mu ci abinci ko wanda ba ya ji a ci abinci yanzu nan kwa rabbahu afuka inni مدت يداي نزعت أسرار قلبي وجئت ألقي أسايا رباه عفوك إني من نور مدت يداي نزعت أسرار قلبي وجئت ألقي أسايا وأشتكي طي صدري دربا سحيق العطايا به بدأت ولكن لم أدري يأسي فيه ولا عرفت ضحايا ولا لغيرك دوا يا رب يوم الندايا يا رجائي صباحي مصفد بمسايا فاسكب ضياءك إني ظمآن ضل صدايا إليك أنت صباحي مصفد بمسايا فاسكب ضياءك إني ظمآن ضل صدايا لم أدري من أين بعني أسقي جنين غكايا وأشط لا ما فيه يطفي اللظى في حشايا رحمك يا رب إني وزور الخطايا في لجة ليس فيها من الضياء بقايا جفت وغاضت ولكن ما زلت أزجي رجايا يا رجائي يا رجائي
yana zuwa ya fara kaka shagire ko ba wa wacha mami so wa kokura don golan wa kokura don golan sen eh yana to wa sabon ko shaka wa kokuna wai in ana muka kashi abu ba ne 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 ba Thank you.
ولا عرفت ضحايا ولا لغيرك دوايا رب يوم الندايا.